saboda haka malaman ahlus sunna dole ne ku tsaya akan gaskiya duk wata kaucewa ba taku bace kudi me kudi sune mafi kaskanci daga cikin baiwar da Allah ke wa bawa saboda har kafirai har arna yana ba da kudi daraja ce kafiri ba zai samu ba ma kudi ba suke nuna daraja ba kana malami ka tsaya ma sunna sai ka tsaya kana zigzag kana malami ka tsaya wa gaskiya sai ka koma ka hada kai da kafirai da fasikai da zindikai